annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace la tahasadu, kar sashin ku ya dinga hasada masashi. Kaga wani da ci gaba, wata nasara, wata ni'ima, zuciyarka ta sosu har ka yi fatan gushewar wannan ni'ima, ka ji zafin wannan nasara ko ci gaba da yake da shi. Annabi ya ce kar kuma junan ku haka. Duk wanda Allah ya ni'imtar da shi da wata ni'ima, a yi mishi lale, a yi mishi barka akan wannan ni'ima. Wala tanajashu, annabi ya ce kar kuma ku dinga loba ƴan uwanku. Annajash shine ka sanya farashi ma wani abu ko ka yi tayi ma wani abun da ba saya za ka yi ba don ka loba wadda zai zo yi saya. Wataƙila wadda ka mai wannan tayin, idan wani ya zo sai ya ce mishi ai an taya kaza ma ban sayar ba. Idan wadda ya zo ɗin ya ji haka ya saya, ka loba shi ko baka loba shi ba. Idan shi kuma wannan da ka taya baka saya ba, shi kuma ya ƙi sayarwa, shi ma ka cutar da shi ko baka cutar da shi ba? Ka cutar da shi, domin zai ce an taya kaza bai sayar ba, alhalin ba tayin gaskiya kai ba. Shi kuma zai gina akan tayin da kai yana bukata a ƙara mishi wani. Yanzu kaga